Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yau muna ranar Asabar 10 ga watan Al-Muharram a shekara ta 1447 Hijira, wanda ya daidai da 4 ga watan 5 ga watan 7 a shekara ta 2025 miladiya. A yau na samu ziyara ta wasu daga cikin 'yan uwa wanda za a ji kowa zai gabatar da kansa ko kuma shi abokin tattaunawar don mu takaita lokaci. Ni dai mai magana sunana Lawan Abubakar, limamin masallacin Triumph. Da haka zan bashi shi ma ya gabatar da kansa, sannan kuma sai ya faɗi abin da ke tafa da shi da abin da za a tattauna don mu tafi kai tsaye. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن بإحسان والاهم إلى يوم الدين إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى وبعد مالا ina maka wato fatan alkhairi kuma kamar yacce aka sani daman wato tattaunawa ce wacce na ce zan zo a matsayina na ɗalibin ilimi, tunda wato idan ya zamana an ji abu to a zo a nemi wato fahimta, sai a koma ga Allah ga annabi don a ji irin hukuncin da za su yi, tunda umarni ne na Allah cewa cikin suratun nisa'i Allah yake cewa fa in tanaza'atun fi shay'in farudduhu ilallahi war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. To saboda koyi ga wannan aya na ga cewa na zo gun malam cikin mutunta da darajawa domin wato na gabatar da tambayoyina da ya ce zan yi, kuma shi ma ya gabatar da wato amsoshinsa. Yawwa. To menene abubuwan da malam yake da tambaya a kan su kai tsaye? To, cikin abin da nake da tambaya a kansu akramakallah, hadisin farko wanda shine hadisi da aka yi magana na ummu haramin. To shi hadisin nan na ummu haramin wato tambaya ta a ciki shine, shin kamar yacce Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce idan an yi jayayya a koma ilallahi war rasuli, ma'ana ila kitabillahi wa sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam. To kafin mu tafi kan sunnati rasulillah karamakallah, nake so ko shin a cikin alƙur'ani mai girma akwai wata aya wacce ta marawa wannan magana baya, ta cewa akwai yiwuwar kwarkwata a haƙƙin shugaba alaihi salatu wassalam? To wannan shine tambaya ta farko. Mu fara da shi al-masdarul awwalu, ƙur'ani kenan. Idan an samu a ƙur'ani to sai mu matsa gaba, sai mu tafi kuma al-masdarus sani insha Allah. To da farko a gurguje, ba akan aya kace za ka yi tambaya ba, kai tsaye akan hadisin ummu haram kace, sai kuma ka tafi aya, kaga kamar ka sauka daga topic. So mu sake dawowa wanda shine asalin tattaunawar mu, magana akan hadisin ummu haram, wanda idan mun ce masdari kamar yadda ka faɗa a cikin magana ka, ai ba ƙur'ani ne kaɗai masdari ba, hadisai ma masdari ne. Ko ayar da ka kawo cewa ta yi farudduhu ilallahi war rasul, to idan ba mu samu ilallahi ba, za mu samu a ina? Ilar rasul. Da haka mu tafi kai tsaye zuwa ga hadisin ummu haram ba tare da wani kwane-kwane ba. Menene abin da kake tambaya akan hadisin? To akramakallah, kamar yadda ka sani, wato dukkanin wato malaman mustalahul hadisi to kafin na tafi akramakallah, ai mu ba abin kamar daki ko akramakallah, tunda ai Allah daman cewa ya ila
fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. To ina so in fara dajiya ne da shi kitabillahi na. Idan mun tafi kai tsaye ila masdaris sani kenan babu wata matsala, amma sharaɗin shi ne a karamakalla kamar yadda ka sani dukkanin a malaman musdalahul hadisi suna da wata ƙa'ida ta alamatu ma'arifatul wadi'i ta cewa duk hadisin da ya ci karo da ayar ƙwar'ani to wannan wato hadisin ba za a karɓe shi ba saboda mukhalifin linassil ƙur'ani sarihi awil a sunnatil mutawatira awil qat'il ijma'i. To inda ya zama na hadisin ya kauce waɗannan abubuwa guda uku to shikenan zan karɓe shi sai a ci gaba kuma da tattauna akan mataninsa insha Allah. Wato yanzu kamar kana da zargin hadisin ya ci karo da ƙur'ani kenan? To ta ina ya ci karan? Akaramakalla kamar to akaramakalla kamar yace ubangiji shi cewa yayi farudduhu ilallahi war rasul, bai ce la ilal ulama'i ba, tunda su ma ulama'in dole da maganar Allah da ta manzan Allah za su kafa dalili. Kuma ar-rijalu yu'rafu bil haqqi wala yu'rafu al haqqu bir rijali. Mazaje ana gane su ne ta kan yin gaskiya, amma ita gaskiya ba a gane ta ta kan wane ne. To tun daga umarnin da Allah ya bamu wanda da mu da duk wani magabaci na to shikenan yanzu ta inda ni nake ganin a fahimta ta mala, wanda insha Allah in dai an warware min wannan bayani zan kuma sauka daga kan wannan fahimtar. Ƙur'ani to shike to akaramakalla ni a ƙur'ani idan mun koma cikin suratul a'rafi aya ta 133 za a ga game da ƙissar annabi Musa alaihi salatu wassalam, tun daga kan faɗin ubangiji wa ƙalu mahama ta'atina bihi min ayatin litasharana biha fama nahnu laka bimu'minin. sai Allah ya ce fa arsalna alaihim tufana wal jarada wal qummala wad dafadi'a wad dama ayatin mufassalat fastakbaru wa kanu qauman mujrimin. To muhalli shahid dina anan shine da mutanen annabi Musa suka tabbatarwa da annabi Musa duk irin ayar da zai zo musu da ita litasharana biha, suka ce dan ka tsafance mu da ita to mu ba za mu imani da kai ba. To saboda haka sakamakon wannan sai Allah ya ce sai muka aiko musu da ruwan dufanu, muka aiko musu da fari, wal qummala da kwarkwatoci jam'i qamlun. To saboda haka sai naga cewa a yace shi Qur'ani yake ta'arifi shi bayanin kwarkwata, Allah ya saukar da ita ne a haƙƙin waɗanda a ƙarshe kuma ya siffanta sai ya ce fastakbaru wa kanu qauman mujrimin, suka yi girman kai kuma sun tabbata mutane ne mujrimai masu laifi. To sai nake ganin ni a fahimta ta malam, tunda abinda Allah ya saukarwa da mujrimai kuma ya ce ga dalilin da yasa ya saukan musu, to ya zai yi a haƙƙin annabi. Idan na fahimta malam yana so ya ce duk abin da kafirai suke yi to musulmi ba za su yi ba, ko duk abin da Allah ya azabtar da kafirai da shi to kuma ba zai iya jarraba musulmi da shi ba, haka ne? Ba haka nake so in ce ba a karamakalla, saboda idan aka tafi kamar fastakbaru na'am an saukarwa da kafirai kwarkwata a matsayin azaba. Na'am. To wannan yana nuna muminai ba za a iya sauka musu da shi su kuma a wajen matsayin jaraba ba.
akwai dalilin da ya tabbatar da wannan ka'ida cewa abin da aka yi wa kafirai a matsayin azaba ba Mhm. za a iya wa muminai shi ba kuma a matsayin jarabawa ta rayuwa. eh Akwai Ak- dalili da nuna haka? akwai wato ainihin dalilin da ya nuna cewa ita wata rai ba ta ɗaukar laifin wata rai. Ba Eh. maganar laifin wata rai ba. Mm. Maganar yanzu misali bari in baka misali dan ka fahimta. Na'am, Allah maɗaukakin sarki yakan jarabci bayansa da rashin lafiya kafiransu da muminansu. haka yake. Bal ma annabawa da salihan bayi jarrabawar da ake musu ta rashin lafiya ta fita kafirai. Na'am, Cewa lafiya kafiransu da muminansu. haka yake. Bal ma annabawa da salihan bayi jarrabawar da ake musu ta rashin lafiya ta fita kafirai. Na'am, Cewar kafiri yakan yi rashin lafiya yana nuna annabi ba zai ba, in annabi ya shi ya zama tawaya kenan. a ai ita To, jinsin haka ne me na muƙarana tsakanin wannan me mahallin shahidin kawo ayar mata. wato ni muhalli shaidi na kawo wannan ayar ina nuna cewa ubangiji ya faɗi dalilin da ya sa ya saukarwa da kafirai wannan kwarkwata To, shine amma- istikibari da kuma cewa su mujrimai ne. Jinin na- Akramakalla wannan shine muhallin shahid na kawo wannan To, aya. shin wannan yana nuna duk wanda ya kwarkwata istikbari ne kuma mujrimi ne. To, ko da za ta yi a haƙƙin shauran gama garin mutane kamar irinmu, amma a tsarkin jikin ma'aiki, ni a daidai fahimta ta bana ganin yiwuwar kwarkwata a haƙƙinsa kuma bisa wasu dalilai da na dogara da su a cikin wanne? hadisai. Kamar wani dalili. To, kamar yanzu dalili Akwai na wani farko, malami cikin magabata da ya ce mustahili ne a haƙƙin annabi ya yi kwarkwata, in akwai ina son littafi. to a garaba kalla kamar yadda na faɗa Addinin nan maka ba yau muka fara ba ko? hakan Shekara 1500 ana addinin nan kuma hadisan nan sun kai shekara 1500. Haka. Kaga duk ga littattafai na zo da su. haka Duk da naga kai joti ne amma ne maka uzuri la Allah saboda nisan waje. Amma duk littafin da kake bukata ina kyautata san ina da shi. gaskiya a garaba kalla In akwai wani littafi na wani malami mai sharhi wanda ya ce hadisin rauni ne da shi ko bai inganta ba ko hadisin na ƙarya ne ko kwarkwatan mustahili ce a haƙƙin annabi ba zai yi annabi ya kwarkwata ba shi nake so a gaya mun kai tsaye kafin ni in kawo malaman da suka fassara me ake nufi da kwarkwata. to a karama kalla Ba za ta kamar yi ko ba za ta yi ba na. kamar yacce na faɗa ma dalilai na game da cewa shi wannan hadisi na kwarkwata wato ba zai yi a haƙƙin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ba. Wannan fahimtar ka ce ko kuma karanta haka ne? A ina da ma'akazi daga alƙur'ani saboda Magabaci na fassara ai qur'ani Allah ya kafa mana sharaɗinsa cikin abin da ka kawo na aya in an yi saɓani a komawa Allah a komawa annabi komawa ga Allah kaulan wahidan qur'ani komawa ga annabi hadisi to kuma akwai komawa ga malamai haka ne Na'am. domin qur'anin nan ba ni aka saukarwa ba kai aka saukarwa ba annabin da aka saukarwa yayi fassararsa kuma yana da sahabbai da su suka jiyo mana fassara ko haka ne shi yasa a wasu ayoyin Allah madaukin sarki ya kafa mana sharuɗan cewa fassarar sai ta dace da ta sahabbai wa may yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin me sabilil mu'minin kuma su waye mu'minin sahabban annabi su ne mu'minin sannan Allah ya ce ولو رد وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أضاءوا به ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم سواء أولي الأمر منهم أنا نفهم malamai domin Allah ya ce la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum da za su maida al'amari ga Allah sannan su maida shi zuwa ga malamai to da sun gano musu bakin zara yanzu abin da nake so malam dan kan mu tsawaita wannan maganganun da ka faɗa kai kana ganin hadisin ya ci karo da Qur'ani akwai wani malami da ya taɓa faɗa wannan a littafi don mu tafi littafin kai tsaye mu gani akarama kallau kafin mu tafi littafi ai ni ka fahimta yanzu tambaya ta fa ce ko a'a akwai malami da ya me da ya ce hadisin ya ci karo da Qur'ani in ka gaya mana littafin yanzu kai tsaye mu tafi mu ɗauko mu duba da shafi da komai ai kamar yadda na yi bayani cewa babu ɗaya ne ko a'a
ba Zaki wannan jawabin yawa amma dan samu wannan tambaya. yawa Akwai wani malami cikin malaman musulunci tun daga kan sayyidina Abubakar zuwa yau wanda ya ce wannan hadisin ya ci karo da wata aya ta Qur'ani, musamman ma ayar da kai ka kawo dinnan. Fa arsalna alaihim tufana wal jarada wal qummala wad dafadi'a. Akwai cikin malaman tafsiri ko na hadisi ko na sira in akara makalla kai tsaye babu. Alhamdulillah. To akara makalla ni kuma tambaya ta shine A'a kafin za ka yi tambaya. yawa Da haka yanzu babu wani malami da ya ce wannan hadisin ya ci karo da ayar Qur'ani. Ba za mu sake kuma wannan topic din nan ba, mun gama da shi. ni kuma tambaya ta to shine akara makalla. Na. na Tambayoyinka. na Abu na biyu, akwai wani malami da ya ce hadisin da'ifi ne ko na ƙarya ne? hadisi wato ta inda malaman musdalahul hadisi suka ajiye ka'idoji. Ba ka'idar musulmi hadisi. Ina da hadisin da ya zama na cewa akwai wani malamin musulunci ai da ya shi taɓa wannan sukar hadisin a wannan cikin hadisin da cewa ƙarya a ne. cikin Bukari da Muslim yake. A'a ba iya nan bane kadai. Ai wai na tafi as-sahanil kutubi tukunna. Ai akwai wanda suka gabace su. Ai Yawwa. wai ba ina nufin a Ba iya Bukhari da Muslim kawai. na san ba iya Bukari da Muslim Me ya- kake so? wai mu Yanzu tafi kan tambaya ta fa, akwai wani malami a duniyar musulunci jiya ko a yau wanda ya taba cewa wannan hadisin maudu'i ne na ƙarya ne ko mai rauni ne? shi hadisi Akwai isnadinsa gagari yake ba shi da wata da matsala. hadisin ingantacce ne. Sai dai matsalar a inda take na Ba matsalar ba. Ha. Ka'idar hiwari malam. Na. Hira ake komawa ba. na In na tambaye ka in ne in a'a ne a'a ne. to Yanzu kaga ka bani amsa ta farko mun huta. Amsa ta biyu, akwai wani malami da ya taɓa sukar hadisin da rauni ko ƙarya? In akwai a wani littafi? babu Alhamdulillah. alhamdulillah. Tambaya ta uku. Ina jin abubuwa guda uku daman ka zo da su. Maganar yau wato sannan akwai wata ƙa'ida wacce ta ce annabawa ba zai yi su kwarkwata ba. Akwai wani malami da ya taɓa faɗa wannan? Wannan A littafi. ni a kara magalla abin da nake so Shi mu ma irin koma wancan ne fa. Zan baka dama kai maganar ka. Amma ne ko a'a ne? Akwai wani Kamar malami bayanin da ne nema, da ya taɓa cewa mustahili ne a haƙƙin. Ai mun sani a ilimin tauhidi a babin haƙƙin annabawa. Akwai abin da za a ce maka kaza mustahilun fi haƙƙil anbiya. Yanzu kamar ƙarya ba zai yi annabi ya ƙarya ba. Ko ba haka ba? Mhm. Kamar makanta, annabi baya makanta. Gurguntaka, annaba ba sa gurguntaka. Ha'inci, annabi ba zai zama mai ha'inci ba. In ka koma Qur'ani da hadisai zaka ga duk waɗannan sufofin su Allah yake kurewa annabawa. Na'am. Wa huwa alal ghaibi bi dhanin. Na'am na'am Haka ne? na'am ina ji. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة والنصيفهم النبي. Na'am لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم أو تقراء من أنفسهم. كاga kalmar anfas tana nuna mafi tsada ta tsada ta nasaba tsada ta halayya wa innaka la ala khuluqin azim ma dalla sahibukum wa ma gawa ma kazaba al fuadu ma ra'a. An gane ko duk irin waɗannan sifofin ai su aka taro aka gano ga sifofin da yake ja'iza fi haqqil anbiya, akwai kuma sifofin da mustahila fi haqqil anbiya. Ba zai yi annabi ya zama yana da wannan ba domin ya tanaqab ma'an nubuwa. Wannan abin yana cin karo da annabta. Shin kwarkwata tana cin karo da annabta? Akwai wani malami da ya taɓa faɗa haka? Yanzu mun san annabawa suna zazzabi ko ba haka ba? Annabawa suna jin yunwa, kwarai kwa haka ne? haka ne. Annabawa suna sukan yi kuka, sukan yi farin ciki. Na'am Duk waɗannan al'awaridul bashariya, abubuwan da ɗan adam ke iya yi, Mhm. annabawa suna yi. na'am Kwarkwata tana ciki. Akwai wanda ya cire ta? kwarkwata a kara makalla ita kwarkwata Ba bayanin kwarkwata ba. akwai wani malami cikin malamai da ya ce mustahili ne annabi ya yi kwarkwata? Samuwar kwarkwata ga annabi. A karama kalla abinda Akwai nake malami so. da ya faɗi wannan? abin da nake so da duk wani malami da za a kawo a kara makalla Akwai ko babu? kafin ai akwai amsar da kuma sai ni ma na jero jawabi na wanda ita Ko da- amsar ko da tana a ce- ko da a ce tsatsakin amsar tana bayanin da buƙatar- za Ko da a ce amsar tana buƙatar sharhi, idan ka ce akwai, ai shine zan baka dama sai kai sharhi. In ka ce babu, ai a magana ta wannan ƙare. bayanin na a kara makalla amsar za ta fito To bismillah. gaba ɗaya da duk waɗannan malaman da ake ta bayanin akwai wani malami da ya ce kaza na ce ma babu a karamakalla so bi ka tambaye ni akwai malami
da ya ce a isnadin hadisin nan ba ingantacce ba ne, na ce babu. Saboda me? Akwai inda hadisin ya ci karo da Qur'ani wani malami ya taba faɗa ka ce babu. Na ce ma babu. To amma akara makalla cewa ta babu ba wai kuma shi ne yake nuna abin bai ci karo da alƙur'anin ba, tunda sai na kawo hujjoji na za a tabbatar. Da wannan hadisin ya ci karo da Qur'ani. Wa kanat tahta Ubada ta bin Samiti, ta kasance a ƙarƙashin wa Ubada ta bin Samiti, wanda shi ne mijinta. To sai kuma a nan cikin Bukhari hadisi yauwa sai ga shi nan cikin Bukhari kuma hadisi mai namba 5,044. Kari ne so kanat tahta ubadata bin sami. Yawwa shine nukuda abin iskali a wajen. To sai gashi nan a ruwaya kuma hadisi na 5,044. Yawwa Muslim shi kuma haddasana Khalaf ibn Hisham haddasana Hammad ibn Zaid an Yahya ibn Sa'id an Muhammad ibn Yahya ibn Habban an Anas ibn Malik. Wannan littafi kake karanta Muslim kai tsaye? Muslim ne. An ummi haramin wa hiya qalatu Anasin qalat atana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama yawman, tace shugaba sallallahu alaihi wasallama ya zo mana wata rana, fanama inda na fastai qaza sai wa kanat tahta ubadata bin sami. Wannan nukuda kawai ta can ba a wacce ruwayar akwai wa kanat tahta ubadata bin sami. To wannan kuma ruwayar sai gashi nan fanama inda na fastai kaza, sai bacci a wajenmu ya farka, wa huwa yadhaku alhalin yana murmushi. Fa qultu ma yudhikuka ya rasulullah, nace ya rasulullah me ya baka dariya? Bi abi anta wa ummi, fansa da mahaifina da mahaifiyata. Qala uritu qauman min ummati yarkabuna dhahra al-bahri kal muluki alal asirrati. Shugaba ya ce an nuna mun wasu mutane daga al'ummata suna hawa ta tsakiyar wannan kogi kamar sarakuna akan karagu. Fa qultu ud'ullaha an yaj'alani minhum, nace ya rasulullahi ka roƙa mun ubangiji ya sanya ni daga cikinsu. Ya ce kina daga cikinsu. Ya ƙara bacci ya farka, mahalli shaidin aje ƙarshen hadisin. Qala fatazawwajaha Ubada tubunu Samiti ba'adu. Bayan wannan hikaya sai Ubada tubunu Samiti ya aure ta. Fagaza fil bahari, sai yayi yaƙi a cikin wannan kogin. Fahama idan na fahimce ka a waccan ruwayan an ce kanat tahta ubadata bin sami, a nan kuma sai aka ce fatazawwajaha ba'adu. Me iskalin ka? Can an ce lokacin da ta kama masa kwarkwatar ta kasance matar Ubada tubun Samit ce. Shi yasa zan kawo maka ga fasarar malamai, sannan kana a larabci nawa ka sani? Kana iri nawa ka sani a larabci? Kana tana da yawa. To wannan wacce ce? Ka gaya mana kaɗan daga cikinta. Kana da aka ce wa kana wa kanat, to a nan wajen isi annasa ta aka yi. Annasa ta aka yi. Kana ɗin iri nawa ce a larabci? Kana akwai kana wacce take wanda isminta marfu'i ne, ba li'irabi ba, ma'anarta ta luga, ba li'irabinta ba. Kana ana tana daga cikin nawasik na mubtada da khabar. Tarfa'u kana al-mubtada isman wal khabara tansibuhu ka kana sayyidan Umar, kamar yadda Ibn Malik ya ce. A cikin kana tana cikin nawasik mai shiga mubtada da khabar, ba wannan li'irabin nake magana ba. Min nahiyatil ma'ana kana tana zuwa da ma'anoni nawa ne a larabci?
kana takan zo da ma'anar sara ma. Jamil. Me kenan sara? Sara ta zama kenan. Ma'ana da ba haka bane, daga baya abin ya faru. To yanzu aka makalla ita wannan kana Ladu illa iblisa aba wastakbara wa kana. Da ne ko daga baya? kana daga baya ne. Jamil, to irin ta ce anan. Lokacin da Anas yake ba da labarin ba a yi auren ba, amma daga baya ne aka yi auren, shi yasa fatazawwaja fa'ut ta'qib ne, daga baya sai kuma Ubada ya aure ta. To gashi alqadi iyal a cikin ikmalul mu'lim. Bi fawaidi muslim. Bari in gaya maka abin da yace wa qawluhu fil hadith al-awwali wa kanat ummu haramin tahta Ubada ibn Samit ظاهره أنه كان زوجها حين قال النبي صلى الله عليه وسلم عندها، لكن جاء في الحديث الآخر ما يبين غير ذلك وأن عبادة تزوجها بعد ذلك. هكا القالية تو haka ba wai a da ne take auren ba, shi Anas ya kawo kana ce da ma'anar Sara wanda Qur'ani ya faɗi. To akara makalla yanzu a wannan bayanin da shi yayi a ina ne aka yi bayanin kana da ma'anar Sara kuma shin akara maka ai sai da na tambaye ka kace tana zuwa da ma'anar Sara to ai ai abin da nake nufi shi alqadin ai na san takan zo da wannan ma'anar amma alƙali ya nasanta da haka ne a nan wajen akara makalla mu tafi a hankula a nan wajen bayanin da ya ta kasance matar Ubada ibn Samit daga baya ai babu ba'adu a wannan ruwaya ce a wannan ruwaya ta biyun a nan ba'adu ta zo. Ruwaya ɗaya ake ɗauka ko dukan ruwayoyi? Ai ruwayoyin ake ɗauka a haɗa su. Idan aka haɗa su. Wancan ruwayar ta zo da ihtimali domin ya kawo kalmar kana wanda kanan nan za ta iya zamowa madi, za ta iya zamowa filin mustaqbal bi ma'ana sara ba'adu. To sai aka haɗa ruwayoyi sai ruwayoyin suka nuna daga baya ne abin ya kasance. Yanzu aka rama kalla. Yana daga cikin ishkalin da yake ɗaukar kwakwalanku tare da dukkan girmamawa. Jin cewa ai matar aure ce ma, don wasu suna faɗa haka. A lokacin da kissar ta faru ba mata aure ba ce, kaddara ko mata aure ce shi annabi muharramarsa ce. Yanzu don gwaggwanka tana auren wani sai ta fita daga gwaggwanka? To yanzu aka rama kalla. Na'am. Mutum idan gwaggwansa tana auren wani. Na'am. Shin wannan auren da take da shi ya canja ta daga gwaggwansa ba za ta yi mu'amala bai canja shi ba, bai canja ta ba. Amma aka rama kalla yanzu yanzu kawo min ni yanzu na kawo maka littafi. Wannan ishkalin na wakanat in mun fahimta za mu yi kan adalci mun fita daga cikin sa. Aka rama kalla akwai dan saura. Ni da kai a karamin ilimin mu. Akwai dan saura aka rama kalla. Kai ka fara faɗa kan in faɗa. Na'am. Bai ka ne kai ka bada amsa. Na'am. Ni sharhi kawai nayi. Na'am. Sannan gashi mun kawo littafin malami magabaci. Na'am. Yau alƙadi sama da shekara 900 da mutuwarsa, ya mutu hijira tana da shekara 545. Kaga yau akalla alƙali yana da shekara 900 da wajen 90 da barin duniya. Haka ne? To dan Allah kawo mun wani malami shi kuma da ya ce wannan ba haka bane. To a gara makalla ga ragowar duk ruwayoyin nan ina ci gaba da kawo sannan kuma ai to shi kalmar ita ce kawai mahalli shahidinmu, ita ce nuqdatun niza, ita ce gabar da muke jayayya ko gaskiya aka rama kalla idan aka kalli wannan bayanin haƙiƙanin gaskiya haƙiƙanin gaskiya akwai ragowar tambayoyi saboda yanzu aka ce wa kanat ba maganar ban yadda da shi bane ba amma ai bai warware gaba ɗaya ba wa kanat ta hata Ubada ta bin Samiti ta kasance a ƙarƙashin Ubada sai ta kasance tunda mun ce kana da ma'anar Sara take sai ta kasance to ba fa kanat bane ba ruwaya ai ga kai ka kawo ruwaya fa tazawwajaha ai wannan fa'ul jawabi ce fa'ul ta'kibi ce fa'ul aqiba ce to ita waccan kuma ai kuna min adh-dhalimin fa'un din ta ne ce yawa fa'afuza fawzan azima daga ƙarshen al'amari sai kaza ya kasance to ai kuma waccan ba fa'un bace ba wayar da ka kawo yanzu fa tazawwajaha waccan wakanat din ai ita fa tazawwaja shi ita ta fassara wakanat kana tana da ihtimali zai yi an yi zai yi ba ai ba fa tazawwaja to ai ita ma inda
yanzu aka rama kalla da Allah ya faɗa game da lamarin annabi a ɗan annabi ya ce fakana minal muguraqin to me yasa ba a ce wakana ba saboda faula akiba ce abin a gaba ya kasance to nan shi ma da kana ta akiba ce ai sai a ce wakanat fatazawwajaha to ai a ruwayar da ka kawo ta biyu wacce take ma'ana ai abin da nake bayani da a ce ita wannan fa'un ɗin a haƙiba ce daga baya abin ya kasance da sai a ce fakanat a karama kalla akwai ɗan saura ni da kai a ƙaramin ilimin mu akwai ɗan saura a karama kalla kai ka fara faɗa kan in faɗa na bai ka ne kai ka bada amsa na'am ni sharhi kawai nayi na sannan gashi mun kawo littafin malami magabaci na yau alƙadi sama da shekara 900 da mutuwarsa ya mutu hijira tana da shekara 545 kaga yau akalla alƙali yana da shekara 900 da wajen 90 da barin duniya haka ne to dan Allah kawo mun wani malami shi kuma da ya ce wannan ba haka bane to a gara makalla ga ragowar duk ruwayoyin nan ina ci gaba da kawo sannan kuma ai to shi kalmar ita ce kawai muhalli shahidin mu ita ce nuqdatun niza ita ce gabar da muke jayayya ko gaskiya aka rama kalla idan aka kalli wannan bayanin nawa haƙiƙanin gaskiya nawa haƙiƙanin gaskiya akwai ragowar tambayoyi bismillah saboda yanzu aka ce wa kanat ba maganar ban yadda da shi bane ba amma ai bai warware gaba ɗaya ba wa kanat ta hata ubada ta bini samiti ta kasance a ƙarƙashin ubada sai ta kasance tunda mun ce kana da ma'anar sara take sai ta kasance to ken ba fa kanat bane ba ruwaya ai ga kai ka kawo ruwaya fa tazawwajaha ai wannan fa'ul jawabi ce fa'ul ta'kibi ce fa'ul aqiba ce to ita waccan kuma ai kuna min adh-dhalimin fa'un din ta ne ce yawa a fuza fawzan azima ce daga ƙarshen al'amari sai kaza ya kasance to ai kuma waccan ba fa'un bace ba ruwayar da ka kawo yanzu fa tazawwajaha a'a waccan wakanat din ai ita fa tazawwaja shi ita ta fassara wakanat kana tana da ihtimali zai yi an yi zai yi ba ai ba fa tazawwaja to ai ita ma inda yanzu aka rama kalla da Allah ya faɗa game da lamarin annabi a ɗan annabi ya ce fakana minal muguraqin to me yasa ba a ce wakana ba saboda faula akiba ce abin a gaba ya kasance to nan shi ma da kana ta akiba ce ai sai a ce wakanat fatazawwajaha to ai a ruwayar da ka kawo ta biyu wacce take ma'ana ai abin da nake bayani da a ce ita wannan fa'un ɗin a haƙiba ce daga baya abin ya kasance da sai a ce fakanat haka ka faɗa a ruwaya ɗauko ruwayar da ya karanta ta musulun ɗin ya buɗe akwai fatazawwajaha ni fa magana da nake akan wakanat ta hata uba da ta bin samit ba sharaɗi ba ne kuma to me yasa su suke fassara juna me yasa ya zama ba sharaɗi ba ne ba saboda ba inda aka ce dole kana mai ma'anar sara sai ta zo da fa'u akwai to aga kanta kanan ko ba fa'un tana zuwa da wannan ma'ana to ita akwai inda ka'ida ta ce kana mai ma'anar sara sai an hada ta da fa'un to a karama kalla ita akwai wawul aqiba akwai wannan akwai wawul aqiba a larabci ban san ta ba to taya kuma akwai fa'ul aqiba fatazawwajaha to taya kuma wakanati zai zamana baya kana da ma'anar sara yanzu ni na kawo maka fa ka'ida ta larabci da kasanta na kawo maka littafi da malamin da ya fasara da haka kawo min kai wani malamin da ya fasara da irin ni ai cewa ba sai daga baya ai kafin ma a zo nan a'a nan din nake so a zo to ai da man an zo an riga an zo tunda na faɗa na kawo na reference to ga kuma wata ruwaya a'a ba ruwaya wani malami cikin malaman musulunci da ya ce wannan matar annabi yana shiga gidanta ne a lokacin tana da aure ba sai daga baya ne ta yi auren ba malamin da ya faɗi wannan nake so kawo to yanzu gashi zan kawo shi muslim da kansa cewa ne ga wata ruwaya da kuma ba ruwaya ba yanzu sharhi muke magana ai in ruwayoyi ne ruwayan hadisi ba to ai suna amma a sharhin ita kalmar wakanat nan kawai zaka tafi straight shine point
To ai ga wani bayani wanda zai fito da wata nukuda shi ma a ƙarƙashin wannan hadisi. Wata nukuda mu gama da wannan. Ai ba nukudodin za mu ta yi birjin ba. Nukudar da muke ciki yanzu cewa ummu haramin lokacin da annabi yake shiga gidanta mata aure ce. Ba haka bane, ba mata aure bace a lokacin. Auren sai daga baya ta auri uba da dan sami. To yanzu aka rama kalla ana so a ce mun wacce aka ce kalar annabi ce. Kamun mu zo kala magana auren ta tukuna. Ai aka rama kalla dole in taba maganar na. Za mu zo. Yanzu wacce aka ce kalar annabi ce kuma ita ce ba ta da aure. Ba ta da aure annabi kuma har yayi shekara 53 yayi hijira ya tafi Madina. Kuma a Madina aka yi. Me kalmar kala take? Sai ka fassara mun akrama kallah. A'a kai kamar da kayanka saboda masu sauraro su ji fassara ka daga bakinka. A'a ka fassara kala me take nufi? Ai shi yasa nace akrama kallah ka fassara da kanka. Ni na faɗa. To akrama kallah ai shine nace ka faɗa kai masu sauraro za su zo su ji fassara daga bakinka me kala? To me kala take nufi akrama kallah? Amfanin mu akrama kallah kace kala. Me kala take nufi? Ita kala kalmar Hausa ce ko Larabci? Khalatu Larabci ne ma. To da Hausa muke so ka fassara saboda Hausa ne suke ji. Khalatu ita za ta iya zama kanwar uwa ko kuma yar uwa. Jamil, ma'ana dangin uwa. To ita ce khala. To me kake so ka ce? To yanzu wacce aka ce kalar annabi ce ta shayarwa. Har annabi ya shekara 53 ya yi hijira ya koma Madina. Ba ta yi aure ba. Shara'i ne daman duk gwaggon annabi sai ta yi aure kafin ya kai shekara 50. To a makalla yanzu. Shara'i ne? Na? Shara'i ne cewa duk gwaggon annabi sai ta yi aure kafin ya kai shekara 50. To ita wannan kissar da yake cewa. Shara'i ne duk gwaggon annabi ko gwaggon mutum kan ya kai shekara 50 sai ta zama ta yi aure? In ba ta yi aure ba kenan ba ta zama gwaggonsa ba? To yanzu shi Ubarat. A'a ba fa to yanzu ba. Shara'i ne. In sharaɗi ne a ina za mu gani, in ba sharaɗi ba ne ba sharaɗi ba ne mu wuce. Amma ai ba a ban tambaya ba aka rama kalla shi ne na ce ta kai wannan shekarun ba ta yi aure ba kuma annabi ya je. Ta yi aure, an magana auren mutane a nan ba shi ne mahallin niza ba. Ta yi aure kar ta yi aure da ta yi aure da kar ta yi aure baya hana ta zama gwaggon annabi. Ba sharaɗi ba ne, ba inda wani sharaɗin musulunci ya ce gwaggon ka sai ta zama ta yi aure kan ka kai shekara 50. To aka rama kalla. Wannan maganar ba ta zo ba a cikin hadisi. Kawai maganar ta kasance matar Ubada ta bin Sami. Haka ne amma bayan annabi ya shiga gidanta ne waɗannan abubuwan sun faru sannan ta yi auren. Wannan mun wuce wannan. Mu je topic na. To Ummu Sulaimi. Yawa. Ga wata ruwaya. Ai a ruwayar akwai wahiya kalatu Anasin. Ita Ummu Haram. Haka ne kanwa Ummu Sulaimi ce. To saboda haka ga wata ruwaya kuma da shi yawwa. Ba hira ba ce a gara makalla ai a hakan ma alhamdulillah an ji yacce abubuwa suka tabi. Da haka kaga yanzu dai in na fahimta. A cikin Bukari. Abin da muka tsaya a yanzu kan dora da Bukari. Hadisin nan ya inganta bai da musuka dan baka kawo sukarsa ba. Na kawo sukarsa Qur'ani makwa. Maganan malamai. Wai akara makalla. Malami ne da ya gabace ka yace wannan hadisin ya ci karo da ayar Qur'ani shi. Akara makalla maganar. Dai na san kai yanzu ba kai aka fara yi wahayin hadisin nan ba. Ba kai ka fara jin sa ba. Na'am. Duk kana da malamai. Kai ba kadire ne. Na'am. Malamanka na kadiriya sun yi sharhin sahih Muslim. Cikin kalubalen da ne sarkin yaki Amirul Jaishi ya yi sharhin ya karanta da sahih Muslim. Dan Allah ko akwai kaset ɗinsa da ya soki wannan hadisi. Akara makalla shi kusa ma shi wani sa'in shi waƙi a ita take jawo wasu abubuwa. Ai hadisi tun kafin waƙi'a yanzu duk su alƙadi iyal waƙi'a ce ta mun san lokacin da idan aka zo irin waɗannan hadisan za a ga wani sa'in ko a shefa irin wasu hadisai sai dai a yi ƙasu da murya
saboda daban cewa sun yi rauni ko sun ci karo da Qur'ani daban. Ni To, yanzu ba anan- kan kasa da murya nake tambayar ka ba. Akwai inda Amirul Jaishi ya soki wannan hadisin ya ce bai inganta ba ko ya ci karo da aya? ai abin da nake so a karama kalla, ni fa da kake gani na Amirul Jaishi abin da ya faɗa mana ma ja a anhu a kazna bihi, To ai kuma kun saba masa nan. Gashi ya ce da kuma anhu fama kuna neman samma ku shay'un sa. ya kunu imaman lana ghairu sayyidi an ba'ihi. Jamil, yanzu duk wani abin da ka faɗa ai hujjatun alai. Ga hadisi a cikin littattafan hadisai da duk musulmi suka karɓe su shekara 1500. Malaman musulunci suka yi musu sharhi. Har shi Amirul Jaishin yanzu kuma kun To yanzu aka raba kalla, ni Allah ya ce fa bi ayyi hadisin, mu dawo topic. fa bi Akwai wani ayyi malami hadisin, da ya ce wannan hadisin ya ci karo da Qur'ani a littafance cikin magabata. gashi na Akwai gaya mu. ga ai Tare da mu tafi zuwa shi ga fa ita. Allah farudduhu ila Allah wa rasuli ya ce, Duk da ka ni ce kuma babu, gashi duk da na ka ce juyar babu, zuwa duk da ka ce babu malami mun wuce wannan yanzu abin da nake so da kai waɗannan abubuwan guda uku don kai ya zama ni na ɗora maka a harshen ka duk da masu sauraro in sun bi mutum farko sun san hujjatun alai ga hadisi a cikin littattafan hadisai da duk musulmi suka karɓe su shekara 1500 malaman musulunci suka yi musu sharhi har shi Amirul Jaishin yanzu kuma kun to yanzu aka raba kalla, ni Allah ya ce fa bi ayyi hadisin, mu dawo topic. fa bi Akwai wani ayyi malami hadisin, da ya ce wannan hadisin ya ci karo da Qur'ani a littafance cikin magabata. gashi na Akwai gaya mu. ga Tare ai da mu tafi zuwa shi ga fa ita. Allah farudduhu ila Allah wa rasuli ya ce, Duk da ka ni ce kuma babu, gashi duk da na ka ce juyar babu, zuwa duk da ka ce babu malami mun wuce wannan yanzu abin da nake so da kai waɗannan abubuwan guda uku don kai ya zama ni na ɗora maka a harshen ka duk da masu sauraro in sun bi mutum farko sun san ka faɗa ba wani malami da ya ce hadisin nan da'ifi ne cikin malaman musulunci karkar na ce amma ba wani alhaƙu malami da ya ce hadisin nan ya ci karo da wata ayar qur'ani karkar ba wani malami da ya ce ummu haramin kafin annabi ya shiga gidanta take da aure a'a sai bayan abin ya faru sannan ne ta aure na kawo malami ba wanda ya ce ba haka ba in akwai kawo to akara makalla ni kuma kamar yace na tambaya akwai to ai ni har yanzu baka banni ma na yi tambayoyi na ba na ce akwai sannan ta ƙarshe sai in baka kai damar tambayar ka akwai amsa ta shine ina juyar da abin zuwa ga alƙur'ani ba. kuma Akwai alƙur'ani wani malami bai da goyi ya bayan gabace- wannan abin ba akwai wani malami da ya gabace ka a cikin cewa qur'ani ya saba da wannan Allah cewa yayi fa bi ayyi hadisin ba'dallahi wa ayatihi yu'minu akwai wani malami Allah ba zai mun hukunci da maganar malamai ba akaramil aslafi shine manzon Allah ba kai zai maka mafi ba. girman Ni magabata abin da ke Allah zai maka hukunci nake tambayar ka ba ai yanzu kadiya ce ta ilimi ita kadiya ta ilimi in ka karanta ko ka yadda ko baka yadda ba in ka tashi za ka yi reference ka ce wane ma ya ce ai duk abin da aka ce wane ya ce ba yana nufin kai mai faɗa To, ka aka raba kalla- amma dai akalla a babun bahasi na ilimi Mhm. a ka'ida ta ilimi za ka ce wani ya taɓa faɗa ba ni ne fara ni reference ɗina da alƙur'ani nake kuma Qur'anin ai akwai da malamai da suka fassara Qur'ani- ko? Akwai malamai da suka fassara Qur'ani To shine nace Akwai wani a malami da ya ƙarƙashin- fassara wata aya ta Qur'ani ya ce ta ci karo da wannan hadisin a ƙarƙashin wannan Akwai ayar wani malami na ce a ƙur'ani akwai wata aya guda ɗaya da ta goyi bayan kwarkwata ta yiwu a haƙƙin annabi gaga ba a ban wannan amsar ba akwai ayoyi da yawa to Annabi sai sallallahu mutum ne wanda akwai awaridul bashariya da suke samun sa ta. dukkan mutum yana rashin lafiya annaba suna rashin lafiya kwarkwata nau'i ce ta rashin lafiya ba inda Allah ya cire ta yace banda ita annabi Ibrahim ya ce wa idza maridtu fa huwa yashfin in ne rashin lafiya Allah shi yake warkar da ni kaga ya danganta wa annabawa rashin lafiya kenan rashin lafiya jaizun fi haqqil anbiya zai yi annabawa su yi Allah ya ce wa ma arsalna min qablika min al-mursalin illa innahum la ya'kuluna at-ta'ama wa yamshuna fil aswaq duk annabawa suna cin abinci suna tafiya a kasuwa wannan awaridul bashariya ne duk dan adam yana yi annabawa suna jin yunwa shin akwai wani wata aya ko wani hadisi ko magana wani malami da ya ce cikin abubuwan da 'yan adam ke iya yi wanda annabawa ma na iya yi banda kwarkwata akwai a kalla na kawo maka
gashi na faɗa maka da Allah ya tashi bayanin kwarkwata bayani yayi mujrimai ne cewa suka ce wa qalu mahamata atina min ayatin litasharana biha fama nahnu laka bimu'minin saboda haka Allah ya jarrabe su da nau'in abubuwa fa arsalna alaihim dufana wal jarada wal qummala wad dafadiya cikin abin da aya ta faɗa akwai fara sai muka saukan musu da ambaliyar ruwa da fara da kuma haɓo wa dama domin dama malaman tafsiri sun fassara da ru'ab suna haɓo Allah ya jarabce su da cuta haɓo musulmai ba su haɓo akara magalla ai tsaya mana musulmi baya haɓo ai haɓo na al'ada daban haɓo kuma wanda aka saukar wa mutum a matsayin azaba daban yauwa sannan kuma wannan waddama ne waddama jini shine dama to me jinin me wani irin jaraba aka yi musu da jini ne sai sun ebo ruwa za su sha sai ya zama jini sai sun ɗebo ai qur'ani bai faɗa ba kawai jini ya ce to ai daman shine na kawo maka malamai akwai wanda suka ce ruwan su ne ke komawa jini akwai wanda suka ce yanzu jarabce su da shi to in mu dauki a tafsiril jalalaini alal misali ko jalalaini ru'ab ya kawo ko jalalaini ru'ab ya kawo haɓo ne yanzu musulmi yana haɓo ko baya haɓo musulmi yana haɓo ana jaraban musulmi da fara a gonarsa ko ba a jaraba ana iya jaraban musulmi amma ambaliyar ruwa Allah ya ce ai ambaliyar ruwa daban dufanu da Allah ya faɗa ya yi bayanin cewa walaƙad arsalna ina zuwa dufanu shine ma'ana ruwa ya mamaya ya mamaye ko'ina amma wannan shi fa yana faɗa maka gara makalla babin jarraba daban babin kuma mutum ya laifi aka ɗaura masa wannan shi ya sunan nasa shi nasa jarraba ce to ai babu bambanci kenan sai dai nasa shi wancan dan a girmama shi wannan kuma dan a azabtar da shi wanda sunan su jarrabawa to yanzu bisharri wal khairi fitna to bil hasanati was sayyiati la'allahum yarji'un da Allah ya ce walaƙad arsalna nuhan falabisa fihim ila qaumihi falabisa fihim alfa sanatin illa kamsina aman fa akazahum dufan wa hum zalimun dufan shine dai ambaliyar ruwa duk inda zaka kai to me wa hum zalimuna alhalin suna azzalimai in aka yi wa mumini kuma dan a ɗaukaka darajarsa ko kuma to yanzu a karama kalla a kawo mun aya ɗaya a ƙur'ani da ta yi ba magana aya muke ba to ai dole almasdarul awwal baya uku ta ƙarshe muke akai malamin da ya ce wannan hadisi na ummu haramin ya ci karo da aya ba fahimtar ka ba domin ba yau kadai aka saukar da wannan hadisin ba kai kafi kowa sani a musulunci ba akwai malamai kafin ka wani malami ya gabace na ce ma yi urafur rijalu bil haqqi rijalu ba ni ba nan ce tambaya ta ba akwai malamin da ya ce wannan hadisin ya ci karo da wala yi uraful haqqu bir rijali ba wannan larabcin ba akwai malamin da ya ce wannan hadisin ya ci karo da aya gashi nan dai a qur'ani idan muka kalla akwai yanzu malami ba wai a Qur'ani ba aya zaka jawo min ba to aini masdari ba wai kai ba saboda Allah ya ga mana ka'ida mu koma ga malamai akara magalla walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la alimahu alladhina yastanbitunahu minhum na san ba kai ka karanta Qur'ani ka fahimci tsarki da alwala ba sai da malamai suka yi maka sharhi nan Allah ce waye fa in tanaza'atun fi shay'in farudduhu ila Allah war rasuli to yanzu shine zan juyar da shi ila Allah Allah ya kara yace walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri da Allah ba ni minti bi akara makalla yanzu idan muka koma usulubin Qur'ani akwai malamin da yace ayan nan ta ci karo da hadisi aini ila Allah zan koma in kafa ma hujja akwai malamin da ya gabace ka ila Allah
akwai malamin da ya gabace ka zuwa ga abin da zaka gaya min ka gaya min daga littafin Allah ne ya ce mun, Allah ne ya bani umarni kuma zan bi umarnin Allah. Ya ce falawru duhu ila duk wanda ya zo a baya, duk wanda ya shiga sahun muminai ko musulmai ma wannan ayar tana aiki a kansa. amma kar ya saba wa musulman farko. wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa Ar-rasula ghayra sabilil mu'minin. Dole ne To, duk abin da zaka fahimta na addini sai ya zama irin sa sahabbai suka fahimta. To akramakallah su al-mu'minina dinnan Ghayra sabilil mu'minin. Mu'minan da aka saukar da ayat suna raye su ne sahabban annabi. to ai Ko shi lokacin da aka ce ya ayyuhal ladhina amanu atiiu Allah wa atiiu rasula kana nan. bana nan, amma tana aiki har a kaina har yanzu. Amma da suwa aka fara. Su ne. Kai kana shiga ne taba'an amma su ka aslan ne. To yanzu dai akramakallah ni Asali, akwai daga cikin su wanda ya fassara da irin fassarar ka. gashi nan ni a ƙur'ani nake so akramakallah ka tsaya ka ji. Na gode alga ta ala dama kuma yadda muka yi alƙawari karfe 4 daidai muka yi alƙawari insha Allah. Kaga an kira. Wannan Da haka in na fahimta wannan tattaunawa ta mu ta zo ƙarshe. Kuma ba mu samu natija yanzu ba sai dai kuma daga baya in muna da dama to sai mu sake samun dama. Amma dai To- insha Allah in na fahimta mun zo ƙarshen wannan tattaunawa saboda ka'idoji da muka ajiye wa kanmu tun da farko mun yi wa kanmu ka'idar karfe 4 za mu tsaya. Awa ɗaya cif gashi ƙarfe. to amma akramakallah ni da za a bani minti biyu alfarmar. Ta me ce ita? Ai ina ta so in magana an katse ni ban yi magana ta ba. Idan za ka yi adalci maganganunka a cikin tattaunawa da ta sun fi nawa. Kuma ka je ka- Akwai magana ta ƙarshe da nake so na yi, wacce kuma ita ce topic din hadisin ummu haramin ne. akan topic din ne, Amma amma ka fahimta ma fa duk abin da muka zo muka tattauna ba mu ma tafi kan kwarkwatan ba. Wanda ita ce na so da mun kai kan kwarkwata sai in ta ɗauko maka littattafan malamai suna maka sharhi me ake nufi da kwarkwata, shin zai yi annabi ya kwarkwata ko ba zai yi ba, shin kwarkwata aibi ne a wajen annaba, shin kwarkwata aibi ne a wajen laraba, akwai hadisin shin akwai inda aka ce sharaɗi ne kwarkwata kazanta ke jawo ta. wato Kana da duk waɗannan amsoshin? ƙwarai ko insha Allah Inda duk aka ce wasu kwarkwata don me kwarkwata kaza ne? abubuwan na rubuto su, matsalar ne gashi nan ina so in magana sai zamana kamata yi a ce tattaunawar ta kasance da wato yanzu kamar wannan a hadisin nashi Anas ibn Malik da ya rawaito a cikin babu ɗibi a raƙin nabi sallallahu alaihi wasallam wa tabarruki bi. Ba a nan muke ba. A- Kan hadisin ai- ummu haramin muke kai tsaye. Ai wannan duk yana da alaƙa da tsarkin jikin annabi. Ba wanda yake shakka akan tsarkin jikin annabi ni da kai. Ko akwai? To Ba to wanda yake yanzu shakka. Yanzu kai wanda da kake ake- cewa an samu wanda hadisi yace an samu ake kwarkwata a jikin katsar annabi, guminsa a zuba a kwalba, to ai shi yake nuna maka kwarkwatan ba kazanta ce ke jawo ta ba. wanda Mutumin ake da katsar jikinsa ma yana jikinsa ƙanshi, ake don haka in ka zuba. samu kwarkwata a jikinsa ba za ka ce ta kazanta ba ce. Sai ka koma malamai su yi maka sharhin kwarkwata ba lazuminta ne kazanta ba. Ba kuma wanda ya ce kwarkwata lazuminta ne kazanta babu. Balma akasin haka ne. Abinda duk malamai har likitoci suka tabbatar shine kwarkwata ba kazanta ke jawo ta ba. Mutanen da suke zaune a sahara ɗauki waya kan gaya maka ka buga yanzu ka bude ka gani. Bude google ka buga, ka bude google ka buga tufli ra'asahu. Za a gaya maka yadda asalin kwarkwata take a wajen mutanen da suke rayuwa a sahara ba kazanta ce take kawo ta ba. Kuma ba inda ya zama a likitanci cewa Malam, kaga yana da kwarkwata. ni fa yanzu in dai ba a ƙur'ani magana ta gaskiya aka kawo min, na yadda da hadisai, amma sai an gama da almasdarul awwalu, in dai an samo wani nassi a ƙur'ani Da ya ce ne. da ya ce kwarkwata za ta yi a haƙƙin annabi. Kwarkwata lafiya ke kawo ta ko rashin lafiya. Ai a gara makalla ni tambayar ka nake. Ai sai ka bani amsa. Shine za mu gane zai yi ko ba zai yi ba. Kwarkwata lafiya ke kawo ta ko rashin lafiya. Kwarkwata rashin wanke kai ne yake kawo ta. Annabawa suna yin rashin lafiya. Annaba suna yin rashin lafiya Me ƙwarai. yasa an ka samu kwarkwata rashin lafiya ce? Shine asalin ta, ba wai zancen akwai kazanta rashin ba. lafiyar da bata halaka masa magana. Aka ce me yasa kake shiga gidan, sai ya ce inni arhamu ha qutila akuha mai. Hakika ni tausayinta nake ji, an kashe ɗan uwanta tare da ni.
to shine akramakallah yanzu da Allah yake faɗa mana a Qur'ani ya yi wallazina amanu la tadkhulu biyutan nabiyyi illa an yu'dhana lakum ila ta'amin ghayra nadirina ina ai shi annabi ai baya saba. Nana Aisha ta ce kana kuluquhul qur'ana, haka ne akramakallah? Nana Aisha ta ce kana kuluquhul qur'ana yarda bi ridahu wa yasqadu bi sakadi. To sai zamana kuma cewa aya tana maganar cewa la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum. kaga yace laysa ma'ana tukli ra'sahu anna hunaka qamlu bil fi'li fi ra's an-nabi bal lil wiqayati wal ihtiraz min wujudi qamli. nabi sai ce ja'a fil maktabati al-kashfiyya bal lil ihtiraz menene bil ihtiraz min wujudi qamli. to alhamdulillah jamil wannan alhamdulillah wannan wajihi ne. sai ce ja'a fil maktabati bal lil ihtiraz min wujudi qamli. alhamdulillah. sai ce alal internet ta unwan akhbarus sahara. yawa idan ka tafi wannan akhbarus sahara hadirduran mazauna cikin sahara, ka fahimta? sai ke cewa ba'dun niqat allati min al-mumkin an tu'tabaru khataran al-insani idha asha fi as-sahara'i min bainaha isabatun bil qamli. ka gani? na'am. sai ce wa alal insani idza asha fi sahara'i min bainaha isabatin bil qamli wa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana aishan fi bi'atin sahrawiyya laysa fi shamal. لقد وردت هذه الشبهة في أحاديث في أحد منتديات المسيحيين. أصلا وين دسك فار فمسون وانا حديثا فكرسوتي أما كوكو هاو غدابن سو دك أبن دمال لما مسلمين تسكي ربي فكرسوتي ني. أكرمك الله. yanzu wannan ina isnadin wannan maganar? laulal isnadi fala qala man sha'a ma sha'a, ba fa isnadi wannan maganar. yanzu wannan ina isnadin ta ita wannan maganar? wannan din ga ta nan wannan maganar da ake yanzu a Google din nan ai maganar zaka faɗa sai a ji in ta saba sai ka nemi isnadi. amma wa laysa yasbutu bil azhari shay'un idza hataja an-naharu ila dalili. yanzu idan nazo nace maka Allah ɗaya ne sai na kama isnadi? abin da yake mabadihi an san shi, baka bukatar isnadi. ai ana bukatar isnadi ne akan abin da ai daman wannan ni daman wannan magana kwarkwata ai musa ta nake, shi yasa nake neman isnadi. riwayatin waradat biha jumlatun muayyana rawa al-bukhari fi sayyi an ishaqa ana ibn abdullah ibn abi talhata أنه سمع أنس بن مالك يقول كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يدخل على أم حرام بنت ملحان وكانت تحت عبادة بن الصامت فدخل عليها يوما فأطعمته وجعلت تفلي رأسه. سيتي وهذا الحديث في سنن النسائي وفي الأدب المفرد للبخاري وفي سنن الترمذي وروى أبو داود في سننه عن زينب أنها كانت تفلي رأس رسول الله صلى الله عليه وسلم. هذا أم حرام بتي كذا ما تكي. wata ruwaya ta matarsa kenan, har inda magana cewa ita abin nan din sai ya huna hiya da'awal khusumil juhal bi anna jumlata tufli ra's rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ma'anaha anna fi ra'si sallallahu alaihi wa sallama hashratul qamli wa ma'ana wujudu hashratul qamli. gani sai ce wa ma'ana wujudu hashratil qamli fi ra'sin nabi sallallahu alaihi wasallam dalilun ala adami nazafatihi. kaga su abin da suke fassara la ilaha illallah. to kaji dalilun ala adami nazafati, to shine ai mummunar fahimtar da muke wato gudun kar wasu su kawo a zuciyarsu. yanzu gashi na ala adami na zafati. ai haka wasu ke cewa in dai an samu kwarkwata ya nuna bai da tsafta. to ai shi wannan kalmar yake so ya raddinta. shine barka ji yace wa ma'ana anna hadha تقرير رأس رسول الله صلى الله عليه وسلم معناها أن في رأس رسول الله صلى الله عليه وسلم حشرة قملي
ومعنى وجود حشر القمل قمل في رأس النبي صلى الله عليه وسلم dalilun ala azamin zafati suka ce in dai an ce akwai kwarkwata to ya nuna bai da tsafta To- shine sai ka ji raddin da zai musu أن هذا دليل على عدم sai ce To. wa ma'ana anna hadha fadhalika ala haddi qawlihim alfajiru yadullu ala anna nabi kana ghayra nazib ta حاشاه to ai barkaji shine yace hasha Allah sai ce wa kulluha istintajat نعم fa kaifa lil ladina yastantijuna ay suga إن يسوء رب ay su rabbu يسوء رب ألا يستنتجون كل هذه ay maga ولكن نعم كل هذه الاستنتاجات ولكن ما yana ka baya تعودنا fitowa عليه sosai من إبادة من عباد الصليب ما تعودنا عليه من عباد الصليب يسوء يسوء المصلوب هو خطأ الاستنتاجات عموما هم؟ رب أي يسوء رب سيتي أنا. على يستنتجون كل هذه الاستنتاجات ولكن ما تعودنا عليه من عباد الصليب عباد يسوء المصلوب ka fahimta ai yesu ake nufi ubadul yasu'u al-maslub yesu wanda aka gicce sai ce huwa khata'ul istintajati umuman wa khassatan law hawalu at-talfiq ala hadha namat al-karih wa innahum لا يتتبعون علما ولا لا حقا يتتبعون علما ولا حقا وإنما يتتبعون سنة التدليس يتبعون سنة التدليس ومهارة التلبيس فهم أتباع بولس الكذاب سيتي وسنورد الرد في نقطة من الاستنتاجات سيتي نقطة الاستنتاج الأول لقد استنتجوا من كلمة تفلي رأسه أن الرسول صلى الله عليه وسلم برأسه قمل سيتي وهنا نقدنكو هو ننقض هذا الاستنتاج الواهي سيتي مع العلم بأنه إذا نقضنا هذا الأول فبذلك تكون قد نقضنا جميع ما يليه إذ أن جميع الاستنتاجات قائمة عليه فلو كان خطأ فيتبع ذلك بطلان جميع ما يليه إن كلمة فلا كما في لسان العربي فلا رأسه يفلي فليا يأتي سبحان الله بحثه عن الكمل ونقاه منه وهذا نفس ما قاله ابن حجر رحمه الله في شرحه لحديث البخاري انظر فتح الباري جميل معناه idan fatahul bari yace mu kuma zamu iya koma fatahul bari ina da shi yanzu nan نعم بس نعم wannan sun da kamar mun ala ayi talib ni wannan din nake so a karasa ai ba shi saboda shi ne akwai maganar likitoci ma yau wato kaga daga nan inda yake cewa sai ce faja a ma yali fit ta'rifi bil qamli laysa lil qamli alaqatun bin nabafa ka gani laysa lil qamli anan a nukuda ta hudu yace faja a ma yali fit ta'rifi bil qamli idan ka koma akwai inda ya reference da cewa a je a koma ita kanta qamlu din mecece ya ake samun yanzu akramaka Allah yake cewa tsaya in gama da wannan dan uwan yanzu nake ya gani yace fa ja'a ma yali fit ta'rif bil qamli laysa lil qamli alaqatun bin nazafa wa la ya'malu kasratu al istihmam ala at takhallus minhu wa qatli yawan wankan mutum baya hana shi kwarkwata kuma dan kaga mutum yana da kwarkwata baya nuna cewa yana me baya nuna cewa kazami ne wannan shine su'ut tafahumi tun asali da aka yi wa hadisin sai ce wali zalika min huna na'rifu jayyidan anna tufli ra'sahu laysa ma'anahu wujudul qamli walau kana mawjudan fa huwa laysa aiban gashi abin da ya faɗa ko ba haka ka karanta gashi nan lamba ta biyar akramaka Allah ni tsaya mu gama da mun bashi wayo daga littafi daga wayar sa ta yadda ko mun rabu zai je ya duba haka ne ya yi hakan na biyar duba ka amma daga kan na biyar yace ma'a annal ihtiyatat fi waqtina al-hadir ma'a taqaddum al-adawat wal mudadat laysa nafsaha min 14 qarn min az-zaman madaw
sai ce wali zalika min huna na arifu jayyidan anna taqliyatar ra'asi laysa ma'anahu wujudul qamli walau kana mawjudan fa huwa laysa aiban sai ce wa khususan law kanat البيئات الصحراوية وخصوصا الذين سكنوا تلك البيئات الصحراوية من مئات السنين فلم تكن لديهم سيارات فركبوا الجمال ولم يكن لديهم مظلات فدخلوا الكهوف ولم يكن لديهم أسرة فناموا على الأرض وعرفنا أيضا أنه لا يوجد علاقة بين كثرة الاستيمام أو النزافة بوجود القمل في الرأس لأنها تتنقل بالأدوار من شخص إلى آخر وبسهولة شديدة سيتي ولهذا نقول ليس هناك أساس لوجود ذلك المرض عند النبي صلى الله عليه وسلم ولو فرضنا جدلا لم ينم ذلك على عدم نظافته الشخصية وبذلك قد to akarama kalla saboda lokaci yace faqad kana azhara an-nas wa ashrafa an-nas wa anzafa an-nas alhamdulillah to amma duk da haka wannan baya nuna cewa dan an samu karbata a jikin annabi yana nufin me to ku abin da kuke lissafta fahimtar ku ai in dai an ce yana da karbata kazami kenan ba akarama kalla to yanzu alhamdulillah yanzu misali barin baka misali na alhamdulillah yanzu ciwon X kanjamau ba mummunan ciwo bane mummuna duk wanda yake da shi mazinaci ne akan iya ɗauka ta wasu hanyoyi wanda za a haife shi da shi to akarama kalla me laifinsa akarama kalla tambaya ta cikin zamani ma kuskuren da muke yi yanzu duk mai S likitoci suna wayar da kan mutane ba duk mai S bane fasiki amma mutane suna zan da mutane akwai mutumin da AIDS ɗinsa a yankan farce ya ɗauka akwai wanda AIDS ɗinsa a nonon uwarsa ya sha akwai wanda AIDS ɗinsa haifarsa aka yi da ita to haka kwarkwata ba inda aka ce maka duk mai kwarkwata kazani ne babu wannan a littafi ko ka an tun daga farkon duniya akarama kalla yanzu kamar kawai abin ya zo ya shige alƙadi ko kuke ta abin nan ɗinsa alƙadi maganganun da yake kawo a cikin kitabu shifa'i ba maganganunsa ba cewa za ka yi akan wannan matsalar ina ne inda aka ce lazumin kwarkwata duk wanda aka samu kwarkwata a jikinsa dalili ne da ke nuna kazami ne sannan a tsatsakin kai kanka a tsatsakin wannan maganganun akwai inda aka ce min adami na zafati wanda idan zaka ga cewa sun ce in dai kun ce an samu kwarkwata a jikinsa to dole ya zama kazami ne shi kuma ya ce a'a ba nan bane nan ne ga in dai an ce ya zama me yake cewa in dai an ce yana da kwarkwata to ya zama kazami babu wannan a ilimi babu wannan magana a ilimi kwarkwata babu ita ka fahimta in kuma akwai ta to bismillah ka kawo mana ita inda aka ce in dai aka samu kwarkwata a jikin mutum to alama ce ta cewa kazami ne shi
malam ko ba yanzu ba ka duba a hankali ka gani dan ko dan fa'ida za ka fa'idantar da kanka ni ma an ka samu ka fa'idantar da ni inda aka ce kwarkwata ba ta samuwa sai a jikin ƙazami ko duk inda aka samu kwarkwata akwai ƙazanta ba za ka taɓa samun wannan ba a cikin ba da a likitance wa da a ilimance a addinance kuma Allah ya gafarta wannan yawwa yanzu dai mayar da littattafai na ke kamar ga dukkan alamu ga dukkan alamu daman alhamdulillah a komai an yi shi kuma alhamdulillah gwargwadon iko an tattauna abin da ya kamata sai dai a ƙarshe kamar yace ya zamana cewa ni maganar da nake yi Allah yana cewa allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu to shi yasa a duk lokacin da muka samu ruwayoyi guda biyu ɗaya ta fi ɗaya kyau ɗaya ta fi ɗaya kyau to ittijahinmu yana karkata ga wacce take ta fi kyau ɗin shi yasa a dukkan waɗannan ruwayoyi za a ga cewa na fi karkata game da cewa ni wannan babin da Muslim ya kawo na babin ƙamshin gumin annabi da neman albarkarsa wanda yake cewa mahaifiyata tana zuwa da kwalba ta tattare kuma wato gumin shugaba kuma ya zama shine mafi daɗin ƙanshi wannan Muslim ne Anas ibn Malik to shine nace yawwa yanzu Anas din da ya rawaito wannan hadisi ya rawaito wancan amma kai tsammanin anan yana tsarkake annabi a can yana jingina masa dauda akara mahalla yanzu ba za ka yadda kai ne baka fahimta ba duk hadisan tsarkin jikin annabi da tsaftarsa ka je ka samu Anas ne jagaba a wajen rawaito wannan ya isa ya nuna maka fahimtar ka ce kuskure Anas ɗin da yake cewa jikin annabi yana da wannan tsarkin yana da kaza kuma ya ce da kwarkwata ya nuna maka kwarkwatar ba kazanta ba ce domin in haka ne ya zama an yi tufka akwai da zai daɗa tabbatar maka da haka alaga ta malam ba wani malami fa da ya fasara irin takunan da kuke yin ta babu ishi wallahi ina ayatun muhkamatun akwai ayoyi muhkamai akwai mutashabihatu amma